A yayin da kuka samu farce mai kyau kamar nawa haka, in kun tashi sarrafa shi ku tabbata kun sarrafa farcen nan da kyau sosai, in ba haka ba zai iya ɓata muku turaren wuta da humra. Sirrin turaren wuta, ko in ce ɗaya daga cikin sirrikan turaren wuta shine farce mai kyau. Ma'ana haɗaɗɗen farce, gyararren farce, farce dai mai kyau yana cikin abubuwan da yake gyara turaren wuta. Wannan farce ana ce mai Dholar a kasuwa, kuma Dholar kala biyu ne a nan a wannan tukunyan nake soya. Ina da Dholar kanana wanda za ku ga yawancin mutanen Sudan suna amfani da shi sosai sosai. Kuma ina da ɗayan Dholar ɗin manya-manya, yawancin mutanen Tchadi sun fi amfani da shi. Wa'innan Dholar gaskiya suna da tsada, ko in ce wa'innan farce ɗin suna da tsada sosai, shi yasa za ku ga yawanci masu yin turaren wuta, irin turaren wutan kullum ko in ce yau da kullum, ba su cika amfani da wa'innan farcen. Don wannan farcen in sun yi amfani da shi a turaren wuta gaskiya ba za su saida muku turaren a price ɗin da a price ɗin da kuke gani suke saidawa. Sai yi ta mamaki mutum yana son turaren wuta mai kyau, amma in kin ce mai turaren 10,000 sai ya buɗe baki ya yi ta ihu ya yi oh my god. Wannan farce kar in cika ku da surutu dai, but wannan farcen na siya farce Dholar ne, zan yi turaren wuta da shi, kuma Dholar kala biyu ne yanda na faɗa muku at the beginning of this video. Na wanke farce na, kun san yanda ake in dai ku OGs ne a wannan channel, ko in ce kun daɗe a wannan channel, ko kuna following ina a channel ɗin nan, ko kuna bibiyan videos ɗina, ko kuna kallon videos ɗina sosai, gaskiya ya kamata by this time kun iya sarrafa farce. So dai ga turaren da na yi amfani da shi na sarrafa farcen nan. Farcen mu ba ma son kamshin farcen nan ya canja, muna son ya bamu asalin kamshin farce. So gaskiya in kin so soya farcen ki zaki amfani da turaren da ba zai canja mai kamshi, kuma ba zai canja mai amfani ba, ko in ce ba zai soya mai amfani ba. To wannan sarkin kamshi ne, wannan sarkin kamshi duk mai yin turare dai ta san wannan turare ne da ya ansa sunansa turare. Wannan turare kai, turaren nan ya haɗu ne, zaki iya ki sa a humra, zaki iya ki sa a turaren wuta, zaki iya ki soya itacen ki da shi. Kai, ana abubuwa da yawa da sarkin kamshi, amma kuma abin da bana son da sarkin kamshi na, in ka tashi neman da yawa ba za ka samu ba. So na zuba sarkin kamshi na kamar mils 10 na zuba akan farce na. Farcen nan na wanke shi sosai sosai, na wanke farcen nan, na tafasar da farcen nan. Ku duba videos insha Allah, kuma zan yi tagging videos din a description box na yanda ake wanke farce. Na sa videos na wanke farce, na san ya fi guda 2 a wannan channel gaskiya. Duk lokacin da ina sarrafa farce ina yawan yin video ma masoya na, don ina son ku yi turaren ku ya fita mai kyau, farcen ku kar ya samu problem. Dan gaskiya in kina da farce mai kyau kina da turare mai kyau. In baki da farce mai kyau, ko wani irin oil kika sa, wallahi turaren ki sai dai yayi ta wari kamar na yan bori, ko na yan I don't know, dai bai baki kamshin da kike so ba. So na kawo sandal anoud kaɗan na zuba, kar ku manta na ce kaɗan sosai, za ku gani da na zuba ina jujjuya shi yanda ko ina a farcen dai zai samu al'anud ɗin nan da na zuba, da kuma sarkin kamshi. Wutan kuma da na yi amfani da shi gaskiya very low heat ne. Wannan haɗin da nake yi ana ce mai sharmannamut, kuma gaskiya wasu suna ce mai ya mulke. Zan soya ne, sai in na gama soya zan aje shi ya ɗan yi sanyi, ko in ce ya huce, sai in nika shi ya yi laushi sosai, sai in kawo manyan turarukan sandal in zuba a kai. Sai kuma gaskiya turarukan sandal ɗin za su yi yawa sosai sosai. Wannan recipe ba recipe da zan yi bidiyon shi ba, don gaskiya ba recipe na YouTube ba, na classes ɗina ne. So
in na gama soya farcen nan za ku gan shi dai yayi brown, za ku soya farcen ku yayi brown. Na yanzu za ku gan shi yayi dai ya fara brown dai gaskiya amma bai brown sosai. To in kun duba a nan ma za ku ga oils ɗin ya shanye, ko in ce farcen ya shanye oils. Wannan farcen nan ba dai kamshi ba, sai ma kun ji yanda ko ina yake ta kamshi. Kada ku manta wutan da za ku yi amfani da shi a soya farcen nan ya zama wuta kaɗan, kuma in ba kya so ki soya shi haka, za ki iya ki soya shi da kasa mai laushi wanda ake ce ma yashi. In kin soya shi, za ki zo ki kuma sa mai oils daga baya, amma ki tabbata kin tankaɗe, ko in ce kin ki amfani da rariya kin cire kasan. Ki tabbata kin cire kasan completely. Bana son amfani da kasa because ban samu kasa ba gaskiya, amma da na samu kasan da zan soya farcen nan, gaskiya da kasa zan soya. Dan asalin yanda naga kakata tana soya nata, da kasa take soya nata, sai kun ga yanda yake kyau sosai, yayi brown, completely brown take soya shi, like very very dark brown, like yana brown dai gaskiya amma baya baki. In kuna son ku bar shi yayi baki, to za ku irin soya shi directly yanda nake soya shi haka directly. Amma ta kasan, abinda me yasa ana amfani da kasan, dan zai sa brownness ɗin ya zama uniform, zai soya farce in completely yanda dai gyaɗa, in kun ga an soya gyaɗa za ku ga in an sa yashi zai soyu ne completely, ba wanda zai fi wani baki ko wani zai fi wani like brown. Yes, that's what I mean. So haka dai za mu soya farcen mu. Gashi ina ta jujjuya farcen nan har ya soyu sosai. Kun ga har yayi sanyi, wutan mu yayi sanyi, baya zafi sosai, har na sa hannu na duba. At this point farcen mu ya soyu sosai, so kun gani har na sa hannu na duba dai ko yayi zafi. So farcen mu dai at this point za ku ga yana da karfi. Ina duba ko zan iya karya farcen nan. So haka ne ake soya farce gaskiya. In za ku soya farce na turare da humra, za ku iya ku bi wannan recipe ku yi achieving amazing farce da kuke so. Kada ku manta ku danna mun subscribe, ku yi liking, ku yi commenting duka abubuwan da ba ku gane ba, ko kuma irin videos da kuke so ina saka muku. Insha Allahu zan yi making muku videos din. I hope kun ji daɗin wannan video. Sai na gan ku a wani video. Bye, sai anjima.